nune mana shawara da riko da manzon Allah da mu hada kan mu a duk inda muke da kadirawan mu hijjanawan mu shazanawan mu arusawan mu mu hada kan mu ba Allah da Muhammadur Rasulullah ga ba ta aqida kauyanci ne duk mutumin da ya rika Muhammadur Rasulullah ke daka ku rika Allah ku rika Muhammadur Rasulullah wanda suka kuma hijjanawa ni ba hijjane ne wanda suka tijjanawa ku rike ta da kyau hanyar Allah da annabi ce babu abinci a ciki sai abu daya me abu daya shine hakikanci duk mutumin da ya shafa sallah dan gutai manzon Allah bai shafe ba Shehu Ahmad Tijjani bai shafe ba gausu lokaci ƙarya ake mafi shafa sallah ba bawan Allah wanda yake maka dan mata matan nan dukkanin su halaliya ce ka nemi kowace halal sai ƙarya yake ba tijaniya bane wannan zina ce wala taqrabu zina innahu kana fashatan wa sa'a sabila anta jahada ba dan iskan da yake Allah yake eh wani shege yake a a ƙarya yake ba dariƙar tijaniya ba ce ba a sallah da tiwani tun mutuncin dariƙa ne tun mutuncin dariƙa ne da Qur'ani ake sanda da Qur'ani ake sanda Shehu Ahmad Tijjani fi da Shona Ibrahim malamai ne da suke akan sunnar Muhammadur Rasulullah wanda yake ba ya ga Allah raina ma hankali yayi har ya yake kansa ma bai gani ba in ya ga Allah kaida ya ganci ya ya sun fata take ya ya kamar ta take a ina ya ganshi wanda yake shi Allah ne ta ya ida ma Allah bayan haifarsa aka yi in ka yi sabiyan babar Allah gayen baban Allah gayen dan Allah gayen mutikan Allah to har shehun mu ma da muke takama da shi Shehu Ibrahim sunan baban sa Abdullahi ko ba haka bane sunan baban sa Sayyida Aisha ko ba haka bane yana da ƴa birki kin za kai dalika dan Allah dan annabi kai kai kawai ta Allah da manzon Allah ce amma dan za kai iskar ci gaban dalika idan kun ji kanku an ku kuji bako ko kun da shi da ni ku tashi ku yi ilimi ku tashi ku yi karatu sai ga baba inda za ta kai Shehu Ibrahim malami ne ba abocin Qur'ani ne ba abocin hadisi ne ba kihi ne cikakke wannan iskancin bai zo mana da shi ba ha kai mun kakara in su daga za kai kaje kai abaka malam kada kara da dalika kariya kake malam idan cin kudin mutane za ka yi to mi ke kafa ka kace kudin sa ko ma kun san cin kudin ku akai da malamai na Allah ku ji ku je ku ilimi ku zo ku koyi da kan da mai tarbi da kan da ne sanda da ka ta zawani ba karar da ku ba karar rasul sai sai da ɗan ku da kallan ku ya ban matar sa a gida ya bar kan sa ya zo ya dawo da wata hidima don ku ban sai kan kai dan ko kan sa ita ta zo ta yi muku hidimar kan da sai ne ba tutar Shehu Ibrahim ana tutar ɗariƙa kuna jin daɗi ko ba tutar sa ake ba waliyin Allah ƙudidi kamili a rinda yi bankariya ko ba kuna ji kun yi shuru to wanda bai ci kunyar Allah ba in ka ci kunyar sa kai ne ba ɗan halal ba wanda bai ci kunyar ya karya ta Allah da annabi ba da ke sanda ba halaliya ba ce kai ne bai za ka ci kunyar sa uban da yake da shi har da ci kunyar ya karya ta manzon Allah ba annabi ya hana su da yake shi a yi an ce a sanda yake kar a yi Allah ya ce la tudruku al absar wa huwa yudriku al absar wa huwa latif al khabir shi ya ce ya ga Allah Allah ya ce law kana fihi ma ali hasun illa Allah sai fa zalata ya ce shi shehu sa Allah ne wannan bai duk kunyar Allah da annabi kai za ka duk kunyar ko ba gaskiya ba ne idan kuma da wanda ya ga Allah ya tashi fara ya ga sun fassa da kamar sa don ba haka ba mu rike dani ta gaskiya ce kin sigi fari ne salatin annabi da hailala kawai bi dani kanka Shehu Ibrahim da kadan rasulullahi ne ba so yin manzon Allah ne kana ji sadaiya fa in tasaluni an hadibi wa sayyidi fa da habibullahi bal gairu ma wa ba fa wata ji wa sa'ati sarafti da zikri zikr rasulullahi kada su jaila ba za ka tarin sanke ta walla rasulullahi amri fa lam yazal yusailu di ta'rifa sattu mumaddada sai abin nan da iwa annabi dan rashin mutunci ko rasa abin da za ku yi ko ku ce mamar da naci ba haka ake ribi ba wallahi Allah ya isa wa shehu idan mutum ya bi dariƙa dan Allah ya ga ladanta in ka bi ta jaffa su kanci fa li nafsi
اللهم صل على سيدنا محمد الفاني المؤمن والخاتم لما سبق لنا من ايات الهدى والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله وصحبه الكريم الاله العظيم لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين.